aka din jiya mana kare shi ta sama mana hannunka da wancan ne ya kamata ka rike gashi wanda da yana shi bai ke ke yar cari wala ke kanci da bai fina ka ba ne ke ka kalla kuma nan da wani kama ina kunyanki da wani kama da Alhaji Hassan Kucip da in China wace yan China wallahi da lai kina tare da Alhaji Hassan Kucip ka ba saurayin ki billahi gaye ba gaye naki wallahi ka ba kin gani ba yaro ba shi dalin yaro ba 25 years wallahi 25 years yarinya yar shekara 16 ko 17 yawa ga Allah ya hada su aure to da mai 25 years wallahi ga ka sanje wannan ga suna dan masoya suna son junan su makiya mahasada sai ku mutu mutu Alhaji Hassan Kucip Davidina ne kuma nawa ne to ko kuma masu sai gumi masu gurnani yan bakin ciki munafukai algungumaye kuna ina lokacin da ya gani ya ce yana so har ya aure ni kuna ina ba ku fito ba sai da ya aure ni za ku ce wai wani wai 25 me nawa ma shekarun suka ce wai 16 ba 16 ga ya musu shekara na nawa wai shekaran ki 16 wai yanzu fa ai ni shekara ta nawa to amma zai faɗa miki ko ina da musu kasan jahilai da ko jahilci ko shekara ta shekara 17 kike a 17 din ka bar ni a 17 din na yarda to shikenan ka san to ki bari baki sani bane fa ai mahasada shine abincinmu shine rabonmu in baya min hasada ba zan kiba ba gaskiya kuma ranar tashin kiyama Allah zai tattara su gaba ki daya jefa su cikin jahannama don ba na yi da su suna yi da ni kuma ko za su yi kuma kolallen su ke mata na ne Allah riga ban kayana na ɗauki kayana na runguma kayana su suke da kunya wanda su wawaye ma to an gaya musu mali matan yara ne to ayo ba matan manya ne ake ba kala yara ba ne kalan an dai sappa irin mu nan ne wallahi kalan ne kike amma wani yan banza ma shan wiwin banza na yan buro ba kuna dukan mata da bel sai shan kwaya sai menene ba za ku san me yi wa yarinya ba me yi wa cikin yarinya ba kuma da ta baiwa har ku sayar da kayan su don kuna musu sefe ne mata wallahi ku daina ce ba za ku aure mai mata ba idan kuna so ku san darajar mace ku san valon mace ta san tana da valu da mutunci da daraja mijinta ya so ta lalata kamar ɗanyen kwai tana nan kamar gol wallahi ta aure mai mata shi ne magana ya riga da ya yi aure ya san me mace ya san valon mace ya san daɗinta ya san amfaninta ya san rashin daɗinta ya san illoli ga baki ɗaya shi ne magana ya san mace ya san yiwon mata ya san yiwon mace ya san rashin lafiyar mata kai ko wajen shefe ne mai mata da mara mata daban ne malamai ku yi hattara yan midiya ku daina hasa da yan midiya magana banza magana wofi ka san menene honi yanzu da zina muka yi da kai ka je ka banka min ciki ko aka maka min fyaɗe ko an kama ka min ciki ko muna zina a hotel za a ce ina iskanci an kama gaba wannan babban mutum da mutunci da daraja ya je yana zina da yarinya amma fa kaga aure na fa sunnan manzo fa inset mutane su yi fatan alheri wai suna kiyayya masu zagi na zagi to miji dai kun da zagi ko oho ko a jikina shi ya sama don su gane da cewa ni ce suke zagi kwanaki a midiyan nan na sa kayan nan da sake maimaita musu su gani duk mai yabo mai zagi ya zaga ni dai na kama goni na wani kuma ya kai ya samu kuma ko yau ai albishirinki masu zagi nan ba makoman su a cikin wutan jahannama Allah ya soka musu masaukin su don ba ma yi da su ba halka mu da su aure na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka sa gaban mu suka ce su kuma za su rushe wannan auren to sun rushe gidan aljannan su sun kuma cikin wutan jahannama don Allah biya su bukatan su aure me na gida ke wannan murgan auren mu yan hasada yan midiya yan menene saura naku labari ta riga ta kare mata na ne ko mutuwa za ku yi ko me za ku yi saura naku Allah riga ban ba wannan Allah kuma za ke ta tsakana da ubangijin Allah fiye da ku munafikin Allah wai ba ka taba kuma tun nan ka gani yadda ya cika bulbul ka bar su don Allah kai mala hey amidiya ku duba wuya wallahi ku duba wuyan wannan gurzu namiji na wallahi ku duba sinannun Allah ka gaya musu munafikai ka gaya musu ya nake da kai sam ya muke gani kamar tagwai muke wallahi mutu ka raba takalmin ka
wallahi mu mutu takalmin kaza wallahi ba maraba mu sai Allah wallahi insha Allah kuma wallahi kolelen ku wallahi kuma wallahi na son tabbatar muku yan hasada na ransa da Allah in ba ku yi nisa da halina ba na imani ga Allah ga nabi ba za ku gama da lafiya da duniya ba don ba na sokanan ku ba harkar da ku ba harkar da ku ban san ku ba ku sani ba harkar da ta ba da ku kuka ce da ni zo ku yi a duniya Allah billahi laji illahu wa ina ransa muku in kun gama lafiya da duniya shege nake don haka kuma Allah ya isa sa da ku munafikai tsinenun Allah su Allah ya fi su Allah dai kaga da ya so mu haka ya haɗa mu ai lokacin da ka siya barin bakon labari lokacin da nake zo na gidan ubana nawa suka fito suka ce suna so za su aure ni dukin kisu sai Allah ya so na kisu wanda ma suka ma fika kuɗi da yawa ka san kowa da manufansa idan ya zo gurin ka duk wanda ya zo gurin ka da abin da yake so dan ken nan dai a samu dan taba ya gushe to ba a samu ba sai a dan zo da kuɗi ce za a yi dara in ce a'a alaji na dai nake so alhamdulillah da duka ɗaya kuma kaga zuciyanka fari ne baka zo da tan manufa ba kaga aure ka zo da shi kuma alhamdulillah yan midiya aure ne ya aure ni kuma an yi auren lafiya ba wai sata ya je ba wai zina ba aure ne sunnan manzo ne sallallahu alaihi wasallam kuma ko matansa uku ne da ni hudu in biyu da ni in ɗaya da ni biyu in biyu da ni uku in uku da ni hudu ya da ya rufe kofa kuma ya aure ni yanzu da ana ko da yan midiya ba abin da kuke je kuna jiran dai kawai ku ga kiris ku yi ta ku yi ta maganganu ba ku taɓa faɗin alheri shi yasa wani lokaci sai Allah kai so dai zan je tsiri musu ɗakin kaba ba so cin don a wuri zan tsiri muku albarka duk mahasadana sai mun je Saudi za mu dan ɗauki Snapchat mu dan yi video sai mu tura musu ko za mu tura musu kore makiya agwagwa yan banza kawai shegu matsayata Allah ya ɗebe muku Allah kwashe muku albarka duk wanda yake na kaunar da wannan aure kuma ubangiji Allah ka ba shi fiɗa gidan aljanna Allah ya buɗa masa Allah ba shi fiɗa gidan aljanna Allah ba shi fiɗa gidan aljanna duk wanda ya hasara cikin wannan aure kuma ubangiji Allah ka ba shi masauki kudan jahannama amin wanda suka yi farin ciki kuma ubangiji Allah idan mai mata ne Allah ya bashi zaman lafiya da matarsa kai ko ma waye ne inda yayi farin ciki da aure na da kai alaji ina roƙon Allah ya bashi alheri duniya wa lahira amin ya rabbi Allah kuma ya sada wa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa jannatul firdaus amin wanda suka yi bakin ciki da wannan aure kuma ubangijin Allah kamar musu da martani a kansu Allah kamar musu da niyan su aure kam an yi sai dai ku jira lokacin da za ku zo suna sinenun Allah kuma za mu aifu yan tagwaye biyu wallahi na je kasan uku in na je Saudi zan roki Allah ya bani yan biyu mace da miji dole ne Allah dole ne to ya za su yi I love you my baby I love you